Alo an ba shi wa zalba a yi wajen dan hakuri. An ba shi wa yana kallon ka da bulala a hannun sa gaba hankali dan malam. Dan malam. To ba uwarka bace. Kai ya za a yi fari ya haifi baki ba ta haifi kamata abincin ta zai ta nemo ɗanta. Da ba kai kaje feta? Kai na so in samu in badar. So kake malam yayi asiri ya tura mun allo a cikin ce ba da jaka shida. Jaka shida? Ba da uku. Tumakin uku ne zan ba da jaka uku. Kun ce zama kwata-kwata? Kamar kumba kamar katanta. Wasu abokanan kamar kashin awaki suke. Dan malam. Mu je ɗaki tun da dai ɗaki na yana daga soro. ana ina bin wasu shiga cikin ɗaki. Da soyayya nan babu lalle ma mu. Gago. Dan malam. Kaga dan malam ka ki halin malam. Maɗan gwalban in buri a kogon dutse kowa ya leƙa ya ci kwal ubansa. Dan malam. Baka san ya muce da ita ba ka waske. Cika kwana waske dan malam. Dan malam. Wannan maganin kishiya ne idan kika barbaɗa masa ya sha a take zai saki kishiyan ba mu ku ya bar babu ku ta kaɗai. A da gaske? In baki sani ba in ta yaki kishi nake. Dan malam. Shirin kamfanin CRC Movies. Ya yaro yana tafiya da rake ka kwace masa. Ni ma ai yaron ne. Wannan ai zalunci ne. San ci kaniyarka. Ina ganin kimar ka wallahi. Dan malam. Wani maganin da ya ce in saka ma abinci? Ya ce wai ba za ka yi wa mama ta kishi ba. Magani kuma? Wannan da ka hauka je din nan. Kita adada. Ha kita Dan adada. malam. Kar ma mutum ya yi gaggawa ko gangancin taɓa mu. Ta san da ba maka shirin ka dade. Mu fa duk abin da fa muke fa gaba ɗaya fa nishaɗi ne. Yaya ne wayya take ya za a yi ne dan malam. Ni ma fa ina sa kaina fa lalatacce ne na gaske. Ashe duk mu ne. Dan malam shine rayuwar dan malam da fitsararrun abokanansa biyu wanda ya tsara labarin Abdullahi Amdas. Nazir dan Hajiya shine shirya labarin. Kan kuda ne ni. Ranar miyan bukata rai ba a bakin komai yake ba. Wanda ya ɗau nauyin shirin Dini CRC ba da umarni Sadiq M Mafia. Ga ta nan ka tambaye ta. In tambaye ta me? Inda ta samu ciki. Wani ciki kuma? Haka na da ta ce wai. Yi mun bayani Saratu na. Menene ya faru? To ba shi bane da na kai masa zogalen soyayya. In za ki shiga ki shiga ɗaki na in ba za ki shiga ba ki gaya muni. To idan na shiga na ajiye na fito ya ka shiga. A buri na yake shiga ɗin. Shi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.